kuwa shine sai na mai hukunci daidai gwargwado. Kai kurege ka tashi ka zama mai lissafi, kana ji na? Lalle ma wannan ga ashi na gani a farki na. Lalle wannan tafiyar tamu na yadda akwai kifaye. Muna nan da kai a satin nan in ba sai na aika ka gari mai nisa ba da yi mu ta ci ni. Da dilolin da suke zama a cikin unguwa so nake a zaga kurfa duk wani ma'aikaci da yake cikin ofis din nan a mai waya lalle da dare fito aiki. Ayyo kora tun daga farko a sa tafka, ka gane magana ta, a kwace wayoyi duka. Ba a mai da hannun kyauta ba. Hakka ba karban cin hanci? Ba na so a gane sawa aka yi. Fatima sanu da aiki. Lissafi na ne wannan. So darasi ne. Suman. Wayo Allah. Wani lokacin zuma, wani lokacin madaci, so darasi. Amma Fatima, ina fata aikin da kuka buga jiya ba ku sake shi ba. Dama shigon ka muke jira kafin nan mu saki komai. Alhamdulillah. Ababawan Allah, wane ne ke da ka same mu ko sallama babu ka kafar mana haka? Sai ta rabu da gida. Ta san ko ni waye, Ni bara na kowane baku. Ba inda zaka je domin ni ban ma san shi kuma san daga ina yake ba. So darasi ne. Soyayya kurman baki kana so ana kin. Yawon da rashin mutuncin da kawo mutanen nan. Wannan mutum fa akwai tsarin da yake tsara rayuwarsa. Ni wannan shine tsari na. Ranka dai barkanka da yamma. Ai yalla kamar yanda na sanar da kai. Komai na kona shi da hannuna baka da wata matsala ko daya. So darasi ne. Wai har tana ikirarin cewa wai ta ji komai kuma za ta tona asiri. Turka shi so ya janyo ƙiyayya, so ya janyo tsangwama, kana so ya janyo kisa. Soyayya ta tunzura zuciyarsa ya aikata aikin da na sani. Shirin kamfanin nan ne mai kawo muku kasaitaccen fina-finai wato K2K Film Production. Daren yau nake so a jawwalo min waya guda shi. Tabbas kuwa wannan ba karamin matsala ba ce. Kai, dallai mun shiru. Ba waya ba sako. Sati na uku yanzu ma da ke ganin goma ne. Amma gaskiya ba ka rike. Labari Kebi Show Gaida, tsara labari Alhassan Elson, shiryawa Yunus Gaida, ɗaukar nauyi Dean Kano. To an gama, ai mu harka in dai da kuɗi, wallahi za mu yi ta. Mataimakin mai bada umarni Rabi Zero, bada umarni Kebi Show Gaida. Kaga in aka fitar da ita dole da hawa kan wanka. Za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye a YouTube channel mai suna Arewa Original TV.